Wai ko shin kun san irin wannan kujerar banɗaki na wahalar da mace mai ciki sosai wajen tsugunawa yayin da take son ta yi amfani da banɗaki? To madadin haka, samo wannan kakkarfar kujerar da zai bata damar zama cikin kwanciyar hankali ba tare da ta sha wani wahala ba. To shi in kina mace mai ciki aka sai miki irin wannan kujerar zaki iya zama a kai? Ki ajiye mana ra'ayinki. Ɗayan dalilan da yasa mata sun tsani wanke bayan tukwane saboda baki yake a duk lokacin da suka yi amfani da shi. To wannan abin da kuke gani zai hana bayan tukwanen ku yin baki a duk lokacin da kuka yi amfani da ita. Bayan tukwanen ku za ta kasance tsaf duk lokacin da kuka yi amfani da shi. Kun san idan mutum ya kamu da cutar stroke bari jikinsa ɗaya haka na iya mutuwa wanda ko da hannayensa ne ba zai iya motsi da su ba. To wannan abin da kuke gani hand gloves sai da aka kira musamman don marasa lafiya masu fama da cutar stroke. Wannan glove zai taimaka musu wajen hana jijiyan hannayen su kamewa wanda hakan zai taimaka musu sosai wajen warkewa. Haka kuma yana rage buƙatar yin tausa na hannu ga marasa lafiyar. Akwai mutane da dama wanda suke da irin wannan karkatacciyar kafar wanda ma suka fitar da zaton cewa kafar su za ta iya dawo normal kamar da take a da. Wannan abin ta fi faruwa da masu buga ƙwallon kafa. Idan kana buga ƙwallon kafa, duba babbar yasar kafarka. Idan ka lura da kyau za ka ta wani karkace haka. To wannan abin da kuke gani za ta gyara maka babbar yasar kafarka da dawo normal kamar da take a da. Ina mai tabbatar muka da cewa wannan abin ta ɗaya daga cikin abubuwa masu amfani da za ka iya gani a cikin wannan shekarar. Wato wannan abin da kuke gani tana aikin tankar gas to amma shi wannan za ka iya naɗe ka je ko ina da shi ba tare da ka sha wani wahala ba. Kuma bugu da ƙari, silin naɗe wannan abin ta ɗaukan kusan awanni 3 tana aiki wanda hakan za ta baka daman yin ayyuka daban-daban da shi. To idan aka baka kyautar wannan abin wani amfani kake tunanin za ta maka? Mu haɗa comment section. Yadda wasu barayi ke buɗe kofar gidanka a hankali su shiga ba tare da wani motsi ba, abin mamaki da har yanzu an kasa gane ya suke yin hakan. To amma wannan na'urar da kuke gani za ta taimaka muku wajen kare gidajenku. Kawai abin da za ku yi shi za ku makale shi a kofar gidanku. Da duk lokacin da wani zai shiga muku gida, wannan na'urar za ta yi wani kalan sauti wanda hakan za ta sanar da ku. Babu wani abin da ke karkatar da hankalin mutum kuma ya saka jinkiri wajen yin aiki kamar waya. To idan kana son kai wani abu mai muhimmanci kamar karatu kuma kana son ka mayar da hankali sosai, to ka kulle wayarka cikin wannan dan akwatin. Da zarar ka saita lokacin da akwatin za ta dauka tana kulle, ba za ka iya buɗe wannan akwatin ba sai wannan lokacin ta cike. Kawai abu ɗaya da wannan akwatin za ta baka damar yi shi za ka iya ɗaukan kira, in ba haka ba kuma babu abin da za ka iya yi. Shin kun san babu masu albazaranci da toothpaste wato abin goge baki kamar yara? To wannan device ɗin da kuke gani tana taimakawa wajen fitar da toothpaste daidai wa daida. Zaran ka makale shi a bango sai ka saka brushin ka a ciki, sa'annan toothpaste za ta zubo kan brushin. Ina mai tabbatar maka da cewa za ka magance matsalar albazaranci da toothpaste a gidanka. Ɗaya daga cikin manyan dalilan da ke sa jarirai kuka shine idan ka kwantar da su kuma ba su ji alamun ana ɗan taɓa su haka ba, kawai sai ka ga sun fara kuka domin jawo hankali duk wanda ke kusa. Domin magance wannan matsalar ne aka kirkiri wannan abin na jarirai wanda yake kama da ɗan yatsa. Da zarar ka kwantar da jaririn, abin za ta dinga yin motsi kamar mutum wanda wannan abin ke sa jariri ya dinga jin kamar akwai mutum a kusa. Wannan shine kujerar da aka kira musamman dan tsofaffi da marasa lafiya. Shi wannan kujerar da kuke gani zai baka damar ɗauki mara lafiyar zuwa banɗaki domin yin bayan gida, kuma kazalika za ka yi ma mara lafiyar wanka akan wannan kujerar. Kai ba ma nan ta tsaya ba, za ka yi amfani da wannan kujerar domin ɗauki mara lafiyar zuwa ko ina ba tare da wani wahala ba. Za ka iya naɗe wannan robar a kugun tsohuwa ko mara lafiya wanda wannan roban zai ba su damar yin fitsari a ciki ba tare da shi an saka shi wannan roba a cikin jikinsu ba. To amma bari ku ji abin mamaki, wasu mutane wanda ba sa son wahala tuni da suka fara yin amfani da irin wannan robar yayin da suke kallon fim wai dan kawai ba sa son su tashi su shiga banɗaki. To shin duk kasalar ka za ka yi amfani da irin wannan roba wai dan kawai ba ka son ka tashi ka shiga banɗaki? Mu haɗa comment section.